kammala wannan taro na majalisar koli mai kula da harkokin tsaro a cikin kasar nan, shugaban jamhuriya shugaban kasa Muhammad Bazoum ya halarci taron koli na shugabannin kasashe da ya tattauna akan matsalar canje-canjen yanayi. Taron, wanda ya kunshi mambobin kwamitin da ke kula da wannan aiki, ya ba shugabannin kasashen damar tattaunawa akan matakan da suka wajaba shugabannin su kara dauka domin tunkarar wannan matsala da canje-canjen yanayi musamman a cikin yankin Sahel. Bisu Abubakar ya duba mana wannan magana ga kuma karin bayanin da ya mana. Wannan jawabi na shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum jawabi ne da ake tsime sosai, kasancewar shine jagora na shugabannin ƙasashen yankin Sahel akan wannan magana ta canje-canjen yanayi. Dalili kuwa shine dangance da irin ƙoƙarin da ƙasar mu Niger ta yi tare da ba hannun ƙasashe abokan hulɗarta da kuma biron kwamitin kula da canje-canjen yanayi na ƙasashen yankin Sahel. To tabbas ƙasar mu Niger ta samu girka dukkanin madahun zartar da shi wannan tsari na yaƙi da canje-canjen yanayi da kuma fasahohi da dubarori na aiki waɗanda suka taimaka wajen samun cin nasara a game da ita wannan kokowa. Shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya ce yau bisa ga wannan babban kokari da ƙasar mu Niger ɗin ta yi, musamman ma a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa wanda ya gabace ni, ina nufin shugaban ƙasa Muhammadu Isufu, to ƙasar mu Niger ta samu wannan kyakkyawar kan taron koli mai zuwa akan wannan zance na canje-canjen yanayi. A faɗar shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wannan taro na yau wata babbar dama ce ta tsaida magana guda tsakankanin ƙasashen nahiyar Afirka akan dubarorinsu da kuma fasahohinsu na yaƙi da canje-canjen yanayi. Ya ce a yau ɗin nan dai ƙasashenmu suna buƙatar kyakkyawar niyyar magabata akan wannan magana domin kare al'ummominmu daga hatsarori daban-daban na canje-canjen yanayi da kuma ba su dama ta samun ƙwarin gwiwa na fuskantar dukkanin wata matsalar da za ta iya sunno kai a sanadiyar canjin yanayi. Ya ce wannan kuwa ana buƙatar sa daidai da irin matakan da aka tsaida a yarjejeniyar da aka cimma a birnin Paris na ƙasar Faransa. Taro mai zuwa da zai gudana a birnin Glasgow na Burtaniya a watan Nuwamba na shekara ta 2020 da muke ciki zai ba da wata muhimmiyar dama ta samun haɗin kan kowane ɓangare na ƙasashen duniya, musamman ma akan abubuwan da aka kasa jituwa a kansu har wa yau, duk da cewa su waɗannan ababen ƙasashen mu na Afirka sun ba su muhimmanci sosai. Shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya ce waɗannan zantuttuka kun sani sosai suna da alaƙa ne da barkwancin da canjin yanayi yake mana a kowace shekara, da kuma karancin abinci da muke fama da ita, da matsalar kariyar tattalin arziki ga waɗansu daga cikin ƙasashe masu tasowa. Ƙasar mu Niger na cike da babban guri na ganin cewa a wannan taro da za a yi, taron koli na birnin Glasgow, to a samu kwalliya ta biya kuɗin sabuni, in ji shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, domin samun haɗin kan kasashen duniya baki daya akan kyakkyawan matakai da kuma fasahohi waɗanda za su taimaka musu wajen kakkaɓe dukkanin wata matsala ta canje-canjen yanayin da za ta iya mai da hannun agogo baya a cikin al'amuran tattalin arziki ko kuma samar da cimaka wadatatta ga al'ummar duniya. Shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ya samu kammala wannan nasa ne da gaisuwa da kuma godiya zuwa ga lahirin shugabannin kasashen na Afirka da suka halarci shi wannan taron. Mu tuna muku da cewa dai kafin wannan jawabi na musamman na shugaban kasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum an saurari jawabobi da dama, kamar misalin jawabin shugaban kasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa a matsayinsa na coordinator na shugabannin kasashe da kuma gwamnatocin yaki da canje-canjen yanayi Afirka. Sannan aka saurari jawabin Musa Faki Muhammad, shugaban kwamitin zartarwa na kungiyar tarayyar Afirka, inda ya zana hanyoyi daban-daban na zartar da shi wannan taron, kama daga maganar tsaida ruwan miya kan tsarin kasashen nahiyar Afirka na yaki da canje-canjen yanayi da kuma ƙara ƙaimi na fasahohin yaki da cutar nan ta mashako ta COVID-19, sannan da fitar da hanyoyi daban-daban waɗanda za a bi domin cimma babban
bana a taron COP26 taro mai zuwa da za a yi a birnin Glasgow na kasar Birtaniya. Ya ce sannan a ƙarshe a yi ƙoƙarin girka dataccen tsari na hasashen yadda za a ƙalubalanci sabbin matsalolin da canje-canjen yanayi zai iya haifar a nan gaba. Wakilan gwamnatin Nijar da na gwamnatin kasar Jamus sun so wani taro a nan birnin Yamai domin tattaunawa akan hulɗar da ke akwai tsakanin kasar ta Nijar da kasar ta Jamus. Mu sake waiwayar Bisu Bubakar domin karin bayani. Shi dai wannan taro tamkar al'ada ya kasance tsakanin gwamnatin kasar Nijar da kuma na kasar Jamus dangance da kyakkyawar hulɗar da take tsakankanin kasashen guda biyu yau fiye da shekaru 60. Manufar wannan taro dai ita ce kokarin karfafa ita wannan hulɗa akan sabbin matakai ganin cewa taron ta zo daidai da cikon shekaru 60 na kawance tsakanin kasar Nijar da kuma kasar Jamus. Kamar yadda jakadan kasar ta Jamus a Nijar ya faɗa a cikin jawabinsa da suka shafi al'amuran tattalin arziki da cigaban ƙasa da kuma tsaron ƙasa na daga cikin muhimman zantuttukan da wannan taron zai mai da hankali a kansu. Martin Jogen shine babban sakataren gwamnatin kasar Jamus a cikin jawabin taro na bidiyo daga kasar Jamus ya yi fashin baki ne akan da suke ciki musamman kasar Chadi, Mali, Burkina Faso da kuma Niger dangance da matsaloli na ta'addanci da kuma tashe-tashen hankulan da yau shekaru da dama kasashen suka kwashe suna fama da su. Ya yi yabo da jinjina ga kasar mu Niger da ta samu gudanar da zaɓuɓɓuka na shugabancin ƙasa da zaɓuɓɓukan da a sakamakon da kuma girka gwamnati da majalisar dokoki da ke ci gaba da tafiyar da jagorancin al'amuran ƙasa a cikin fahimtar juna tsakanin 'yan ƙasa gabaki ɗaya. Martin Jogen ya taɓo maganar kalubalen da ƙasar Nijar ɗin ta yi fama da su kama daga matsalar da ambaliyar ruwa da kuma cutar COVID-19. Ya ce ta Jamus ta tallafa ma Nijar da kayayyakin agajin gaggawa na kimanin miliyan 1.5 na euro. Wannan taro dai wata dama ce muhimmiya ta sake sabbin fasahohi na tallafa ma Nijar a fannin ci gaba da kuma karfafa matsayin kungiyoyin fararen hula a cikin tafiyar da al'amuran jagorancin ƙasa da ƙoƙarin bil adama da ma waɗansu al'amurra da suka shafi yaƙi da ƙarancin abinci, ƙoƙarin bunƙasa noma da kiwo da kuma sauran ayyukan ƙaruwar al'umma. A cikin jawabinsa, ministan da yake kula da harkokin ya tunatar da mazauna taron irin rawar da ƙasar Jamus ɗin ta taka cikin kokowar da Nijar take yi na yaƙi da ta'addanci da kuma tashe-tashen hankula a iyakokin ƙasashenmu na Sahel. Karin dakile matsalar nan ta bakin habri. Ministan ya ce kasar Jamus ba ta yi kasa a gwiwa ba a dukkanin waɗannan fannoni gabaki daya kafaɗa da kafaɗa tana taimaka ma Nijar domin cimma burin da aka sa gaba. To kamar haka ne shi dai wannan taro ya kasance wata babbar dama sosai da sosai ga kasashen guda biyu kasar Nijar da kuma Jamus domin kyautata wannan hulɗa da take tsakankanin su yau shekaru fiye da 60 tare da taimakekeniya ayyukan agaji da tawafi da karuwar al'umma a fannoni daban-daban a duk faɗin ƙasa. Babban jami'in na mai shiga tsakani domin sasanta tsakanin 'yan ƙasa Maitre Ali Sirfi Maiga ya isa jihar Maradi dangane da wata ziyarar aiki. Nana Hadiza Labo ta aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga can Maradin. Haka take mashiga tsakani a cikin kasar jamhuriyar Nijar cewa da Maitre Ali Sirfi Maiga da ke tare da rakiyar wata muhimmiyar tawaga ya gudanar da wani rangadin aiki na kwanaki guda biyu. Makasudin wannan rangadi da a faɗakar da su a bisa doka mai hana musgunawa ɗiya mata da kuma 'yan mata. Bayan taron ya tantamna an girka kwamitin da ya yi nazari inda ya fida sanarwa. Mun tantauna bisa ga karamcin doka. Ya za a yi a karfafa su don a kariya mata sai ka ga kamar mutum ƙauye a ce in mai gida ya rasu wurin rabon gado zalla mata ba su da gadon gonaki wannan wuri mun ga ba daidai ba ne ya kamata gonaki in dai za a rabon su yadda addinin musulunci ya ce in namiji ya ɗauki kashi biyu mace ta ɗauki kashi biyu na gonaki ita ma tana da hanci ma'aikacin gwamnati ya rasu kaga mace tana da gado kenan yadda mace ke gadon namiji in ya rasu ya kamata a gyara takardu ta ma mace in ta rasu namiji ya gadon ta doka mai hukuntar da yaɗi ba ta yi kai shi ba kwarai sai mun ka ce a ƙara ƙarfafa wannan doka. Abin tuni a nan wannan rangadi zai kwashi kwanaki guda 15 duka a cikin faɗin wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar. Tawagar duk inda ta bi za ta tantamna dangance da yanayin da ake musguna
mata a cikin yanki da kuma 'yan mata. Ƙungiyar nan ta PNUD ta haɗin ƙasashen Turai ta tallafa dangance da wannan rangaji. Wasu 'yan majalisar dokoki mambobin kwamitin raya al'adu da sauraren koke-koken jama'a sun isa yankin Bani Bango da ke cikin jihar Tilaberi, inda suka je domin ganawa da wasu al'ummomi na kimanin garuruwa 9 na bakin iyakan Nijar da ƙasar Mali, waɗanda kuma ya zamanto sun gudo daga garuruwan nasu na ainihi domin tsere ma hare-haren 'yan ta'adda suka komo da zama a cikin garin na Bani Bango. Saboda haka 'yan majalisar dokokin su je ne domin su jajanta musu, sannan kuma su mika musu wata 'yar gudunmuwa ta kuɗi kimanin miliyan 5 na sefa domin tallafa musu dangance da maskanta. Ga dai ƙarin bayanin da jagoran ita wannan tawaga Honorable Hamza Boka ya yi gaban waɗannan bayan Allah. Mun zo don mu ce muku shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ya yi da zaman laya da tsaro matakin shi na farko wanda za ba shi ba muhimmanci don Niger ta kwan lahiya kuma ta tashi lahiya. Mu zo mutane su zo inda suke so kuma su dawo gidajen su lami lafiya. To insha Allah ya ɗauki wannan niyya za a ba jami'an tsaro daidai gwargwado abinda za su kare mu, Allah shi kare mu, don cikin kashi 100 na kudin kasa za a ba jami'an tsare kashi 17. Mun zo mu kawo sako na shugaban kasa da shugaban majalisa da shugaban gwamnati cewa da mi suna muku goyon baya, suna muku jaje bisa ga hasarar kuke samu kamar zancen tattalin arziki. Ana kwashe muku bisashenku ana ta da su, ana kone muku ma hacci mukanku, duk abubuwa na waɗanda ya kamata gwamnati shi kawo muku jaje shine aka turo mu aka ce muna mu zo mu kawo muku jaje bisa ga wannan. Allah shi taimaki Niger, Allah shi kare mu, kuma insha Allah watan da muke yi Niger za ta zamanawa lahiya a ƙarƙashin mulkin Mohamed Bazoum. Insha Allah za a yi wadda an kai ma mutanen Anzuru ne a tamma za a yi kokari mutane su komo ga garuruwansu da a samu a yi noma. Allah shi ba Allah shi kare ƙasarmu Niger. Anan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau, a madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka mun na gabatar muku labaran nake muku fata alheri mu huta lafiya.